alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel din namu mai suna Algaita Media Tv. Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu, kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Aliyu fa, Baba Hamza ya tambayar cike da mamaki, kafin daga bisani ya ƙara da cewa, wani Aliyu ne? Na gidan Baba Alƙali, Bilkisu ta ba shi amsa, cike da jin daɗi da mamaki ya ce ikon Allah. Tuwona maina kenan, kai madalla da wannan zaɓi naki. Tashi ki je, zan yi magana da alƙalin da kuma shi Aliyun. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar mutum kashi na 63. Tunda labarin zaɓin Bilkisu ya je kunnen mama, take mamaki don take ma ta cewa Hajiya gaskiya ƙarya take yi. Nan take kuwa Hajiya ta wanke hannu a kanta, faɗi take yi, ina wani abin so a jikin Aliyu, har da za ta yi ƙarya da sansa. Ai rufa masa asiri ma ta yi, kyakkyawa dai kamar Bilkisu, ai ba sa'ar aurensa ba ce. Dole mama tana ji tana gani, ta yi shiru ta ƙyale maganar. Yayin da kuma a gefe ɗaya suka shiga kulle kurciya da Aliyu da kuma Bilkisu, ko da wasa ba ta yarda sun keɓe ko da sau ɗaya ba, haka kuma ba ta yarda sun keɓe da mama ba. Aliyu ma ɗauke ƙafar sai daga gidan, ko wayar mama baya kira, ita ma kanta maman ba ta kira shi ba. Ranar da iyayen Aliyu suka kawo kayan na gani ina so, a wannan rana Bilkisu ba ta kwana a gidan ba, sai ta gudu hayi rigar su mama. Ko da yake ba Bilkisun ce kaɗai ta gudu daga gidan ba, hatta ita kanta Samira guduwa ta yi daga gidan bayan ta gama zazzage ruwan bala'inta a gidan. Shi kuwa Aliyu ko a jikinsa, ko da alƙali ya tuntuɓe shi game da maganar Bilkisu bai masa ba. Komai mahaifin nasa ya tambaye shi sai ya ce duk kuwa da irin mamakin da ya yi da jin maganar da kuma kaɗuwar da ya yi, duk da bai bari kowa ya fahimta ba. A yanzu ma da Samiran ta gudu ba za ka iya fahimtar halin da yake ciki ba, babu wanda zai iya gane yanayinsa, ya ji daɗi ko bai ji ba, harkokin gabansa kawai yake yi. Hajiya Asiya ce ke fama da biko, domin mamakan bata isa ta taka gidan su Samira da sunan biko ba. Yau Litinin kimanin karfe 9 na safe ya fito cikin shadda ashkala ɗinkin boba. Ɗinkin ya yi matuƙar yi masa kyau sosai. Ƙamshinsa mai daɗi ne ya ratsa tsakiyar ƙayataccen falon Hajiya Asiya. A daidai lokacin zaune take a kan danin tebur tana motsa shayi da ƙaramin cokali. Shigowarsa ce ta sanya ta dakatawa tare da mayar da kallonta a kansa. A kan kujera wansita ya zauna tare da ɗan zamowa ya gaishe da ita. Ta amsa gaisuwar tasa idanunta a kansa tana kallonsa. Kafin ya daidaita zamansa a kan kujerar, shiru ne ya biyo baya. Ta san da cewa ba magana zai ba, duk da ta san cewa akwai maganganu da yawa a bakinsa. Ka je gidan su Samira ne? Ta jefa masa tambayar, girgiza kansa ya yi tare da faɗin a'a. Amma dai aitin shekaran jiya na ce maka ya kamata ka je tunda ka ji duk yadda muka yi da su. Kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce mata zan je an jima insha Allahu. Amma ya afnan ɗin fa, dama ta san ita ce damuwarsa. Ta amsa masa tana nan ƙalau haɗe da murmushi a kan fuskarta. Ya miƙe da zumurar tafiya, kiran sunansa da Hajiya Asiya ta yi ne ya sanya shi dakatawa. Komai zai wuce kaji? Ka yi haƙuri da lamarin Samira, kishi ne kawai kuma so ne ke kawo shi. Abin da na fahimta shine Samira tana yi maka so mai yawa. Shiru ya yi tare da nazarin maganarta. Hakika Samira tana son shi fiye da yadda yake santa.
ita komai ƙanƙantar abu a ɓangarensa ba ta ɗaukansa da wasa. Amma kuma shi a nasa ɓangaren abin da take yi fa tozarci ne a gare shi. Duk wani abu da zai shafi mama fa, shi ma baya ɗaukarsa da wasa domin uwa ce a wurinsa. Bai ce mata uffan ba ya fice daga falon. Tun da ya fita da motarsa ya zuba wa get ɗin gidan mama idanu yana kallonsa. Yau kimanin kwana 4 kenan bai shiga gidan mama ba, yana son shiga gidan, amma kuma bai san da wani ido zai kalli maman ba. Bai san ta ina zai fara gaya mata abin da yake son faɗa ba. Ba mama kaɗai ba, dukkanin 'yan gidan wani irin nauyinsu yake ji. Buɗe ƙofar ne ya ƙara jan hankalinsa zuwa daidai gurin. Bilal ne ya fito daga gidan yana tura mashin ɗinsa. Ga dukkanin alama fita zai yi zuwa gurin aikinsa domin su ma sun yi jarabawa hutu suke yi. Ganin motar Aliyu a wurin ne ya sanya shi ya fasa hawa mashin ɗin nasa, ya nufo gurin motar cike da girmamawa ya gaishe shi. Mama tana ciki ya tambaye shi abin da yake yi masa yawo tsawon kwana 4. Duk suna nan lafiya? Duk suna nan lafiya, Bilal ya kuma amsa masa. Yayarmu ce dai ba ta da lafiya, amma jiya da Hajiya ta je, ta ce jikin nata da sauƙi. Ina ta je? Tana can riga. Bilal ya kuma amsa masa. Aliyu ya shiru a ƙoƙarinsa na danne abin da yake son tambaya, amma kuma sai ya kasa hakan. Inda daga bisani dole ya tambayi Bilal ɗin. Ciwon nata ne ya kuma tashi? Bilal ya shiru kafin daga bisani ya ce masa a'a. Zazzaɓi ne dai na ji Hajiya ta ce. Ganin cewa kamar Aliyu ba zai sake kuma yin wata tambayar ba, ya sanya Bilal ya juya ya nufi inda mashin ɗin nasa yake. Har sai da ya ɓacewa ganinsa sannan Aliyu ya murza ɗin motar tasa a hankali. Aka ya fara tafiyar ƙwaƙwalwarsa na raba masa yanayin tafiyar tasa, akan ya je gurin aiki ko kuma ya wuce gurin Bilkisu ko kuma gidan su Samira. A ƙarshe dai gidan su Samira ya nufa domin yana son ganin Afnan sosai. A harabar gidan ya yi fakin ɗin motarsa sannan ya umarci mai gadi da ya kira masa Samira. Yana cikin motar har sama da kimanin minti 20 sannan Samira ta fito. Fuskar nan kirtif tamkar kunun kanwa ya kwana, ba komai a jikinta mai kauri idan ka ɗauki ƙirjinta, shi ma albarkacin shayarwa ne. Tunda ta taho Aliyu ya zuba mata idanu yana kallonta har zuwa lokacin da ta ƙarasu. Ya buɗe mata ƙofar motar ba tare da ya kalle ta ba. Ta yi kamar ba za ta shiga ba, sannan daga bisani sai ta shiga ɗin. Ta zauna a cikin motar, shiru ne ya biyo baya, dukkaninsu suka yi shiru tamkar babu kowa a cikin motar. Ita kuwa Samira sai satar kallonsa take yi ƙasa-ƙasa. Aliyu ne katse shirin nasu da faɗin ina Afnan ɗin fa. Bacci take ta amsa mishi haɗe da ƙara ɓata rai. Sosai abin ya yi matuƙar bashi dariya, amma sai bai yi dariyar ba. Yaushe za ki koma gida? Wannan karan jiyowa ta yi ga baki ɗayanta tana kallonsa. Ni babu inda zan koma. Yanzu Aliyu ka rasa wacce za ka aura sai wannan 'yar iskar yarinyar. Ashe abin da take yi duk Aliyu baka damu ba. To shi kenan fitar min daga cikin mota, ni gurin aiki zani. A maimakon ta fita sai ta fashe da kuka. Ni za ka wulaƙanta Aliyu, wato rashin komawa ta bai dame ka ba ko? Ta ci gaba da kukan da yake nuna tsantsarar takura da damuwa da kuma kuncin da take ciki. Numfashi ya sauke a hankali haɗe da faɗin. Ba tun yau ko yanzu ba nake faɗa miki. Ba na buƙatar a riƙa aibata duk wani abu da ya shafi mama, domin ita ɗin tamkar uwa ce a gare ni, amma ai ba uwar bace ita. Ta yi saurin katse mishi hanzarin maganar da yake yi. Je ki kawo min Afnan, ina son ganinta. Ya canja salon maganar da suke yi. A fusace ta buɗe ƙofar motar ta fita tana faɗin, wallahi ba zan kawo ta ba. Sai da ta shige cikin gida sannan ya rufe ƙofar motar da ta bari a buɗe. A natse ya fice daga cikin gidan, a hankali yake tuƙa motar yayin da yake kallon dabbobi da ke gefen titi da kuma mutane da ke wucewa suna sabgoginsu. Mafi yawan mutanen sharar gona suke yi saboda ƙaratowar damuna. Bai ɗauki lokaci ba ya ƙarasa rigar su mama wadda take ɗauke da manyan bukkoki da kuma ɗakunan da aka rufe da kwano. Babu katanga sai dai bishiyoyi da kuma da nankara. Daga gaban gidan kaɗan daga ɗan nesa da shi wani ƙaton shimfiɗaɗɗen dutse ne a wurin. Farin dutse ne wanda yake ɗauke da ƙatuwar bishiyar kanya da kuma faru.
Can gefe da shi kuma maɗaurar shanu ce da kuma ƙananan dabbobi, sai kuma kaji da zabi da suke ta kai komansu. Cike da nishaɗi suke wasanninsu haɗi da tsalle-tsalle. Daga can bayan gidan kuwa Bilkisu ce kwance a ƙarƙashin bishiyar tsamiya take bacci. Sosai inuwar take yi mata daɗi duk da zazzaɓin da take ji a jikinta. Ko alama ba ta ji ƙarar motar ba, barantana kuma gaishe-gaishen da ke shiga tsakanin Aliyu da mutanen gidan. Cikin takonsa ya ƙaraso inda take a kwance, ya zuba mata idanu yana kallon yadda ta dunkule a cikin hijabin da ke jikinta. Da alama sanyin da bishiyar take fitarwa yana ratsa kowane sassa na jikinta. Ya duka haɗe da kai hannunsa kan rabin goshinta wanda yake buɗe. Cikin sauri Bilkisu ta miƙe zaune, tamkar ba ita ce take baccin ba. Ganinsa ne kuma ya sanya ta sai ta daidaita na tsorata haɗe da dukar da kanta ya zuwa ƙasa. Me yake daminki? Aliyu ya tambaye ta. Murya ƙasa-ƙasa ta ce masa zazzaɓi ne, tun yaushe. Shiru ta ɗanyi kamar ba za ta ba da amsa ba, kafin daga bisani sai ta ce masa, tun jiya ne da safe. Ya miƙe tsaye haɗe da zura hannayensa a cikin aljihu, yana kallanta. Me kika sha? Paracetamol, ta ba shi amsa. Har yanzu kanta a sunkuye yake a ƙasa. Baki ya taɓe haɗe da kallon kajin da suke kwance a ƙarƙashin bishiyar. Sannan ya ce mata, biyo ni, kamar wanda aka matsa mishi. Rufe bakinsa ya yi daidai da miƙewarta tsaye, ko cikin gidan bata koma ba, ta baya ta bi ya zuwa gurin motar. Shi kuma Aliyu ya koma zuwa cikin gidan. Tana tsaye a jikin motar a jingine, Aliyu ya ƙaraso gurin tare da buɗe motar. Sai da ya kwantar mata da sit ɗin sannan ya ja motar a hankali suka fice suka bar rigar. Karo na farko da ya juyo da ƙwayar idanunsa ɓangarenta. Kwance take sosai ta rungume dukkanin ilahirin hannayenta a kan ƙirjinta, ta limshe idanunta tamkar mai bacci. Ya janye idanunsa daga kan fuskarta yayin da ya shiga hira da zuciyarsa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata tare da fatan mu kwana lafiya, da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai suna Algaita Media TV da kuma farin ciki Hausa Novel. Shi kamar ibada ne, tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawansa.